wannan duniyar ba komai bace sai wani din jin daɗi, amma daɗinta na rudi. wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Jin daɗin duniya ba komai bane sai jin daɗi irin na rudi, ba tabbas bane. Amma jahannama kan tabbas ne, sai ka shiga. Iya waɗanda suke da rabo a lahira su ne waɗanda ba duniya ce bukatarsu ba. Ita lahira tana ga waɗanda damuwarsu ita ce lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallama a ɗabi'arsa yana yawan nuna wa mutane baƙin wannan duniyar, baya nuna masa ƙawarta, saboda ba sai ya gaya maka ba, ai ƙawarta kana gani. Akwai abubuwa da yawa da Allah ya sa duniyar nan tana da kyau, sai ƙawata ta ga idonka. wa zayyana halin nazirin walaqad zayyana sama'a dunya. Allah ya ƙawata ta saboda ka gani, ba sai an gaya maka ba. To inda baka sani ba sai annabi sai yana gaya maka, duk yadda kake ganin kyau a nan, asalin kyau ba yana can ne. Kar wannan kyan ya ruɗe ka. To amma Allah ya sa duniya ta zama tana da wannan kyau din ne saboda da haka ne zai iya jarrabar mutane. Inda duniya tana da duhu kamar rayuwar da muka bari a baya na cikin ciki, fi zulumatin thalath. Inda duniya tana da duhu kamar rayuwar da zamu je ta gaba ta cikin kabari a yanda yanzu muke gani, da kowa zai aikin lahira. To da zai zama kuma lahira ba ta mai rabo bace, ta mai aiki, a'a, da sai zama kowa ma zai aikin duniya. Amma Allah ba haka yi ba. Wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da yake cikin sahihu Muslim, yana tafiya tare da sahabbansa sai suka biyo ta kasuwa. Ai ba inda mutum zai je ya ji son duniya yana bijiro masa kamar je ga an babbaza kaya a cikin kasuwa. Sai ke cewa sahabbansa bayan sun wuce sai ga wani mushe an jefar a kirmin kasuwa. Mushe ne na ɗan ƙaramin taure mai yankakken kunne. Sai ce wa sahabbansa, wa ke son wannan ya biya dirhami ɗaya? Suka ce ya Rasulullah, wa zai so wannan ko kyauta ma? Shi yasa kaga an jefar, ai ba wanda yake bukatar wannan, ballantana a ce sai ya bada kuɗin shi. Yace suka ce ko da yana da rai ma mai yankakken kunne wannan nawa za a saya, ballantana mushe. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na rantse da Allah, yadda kuka ga wannan yake zama abun kyama, abun banza a wurin ku, to duniya ta fi zama abun banza a wurin Allah sama da yadda kuke ganin wannan. Saboda inda duniyan nan ba a bar banza ba ce, ba yadda za a yi Allah ya tara waɗannan kayan alatu na cikin duniya, ba yadda za a yi Allah ya kawata duniya da abin da take din nan, kuma sai ya kawo abokan gabansa sai ya ba su ita. Ai banza ce a wurinsa. Inda tana da wata daraja, ma saka kafiran shurbata ma, da ko kurbin ruwa ba zai ba wa kafiri ba. Amma sai zama waɗanda suke ƙiyinsa su ne super powers a duniya, su ne masu rike da economy a duniya, su ne masu da yanke cewa wa zai zauna lafiya, wa zai zauna cikin yaƙi, su ne masu rike da tsaro, su ne masu deciding wa zai zama shugaban ƙasa a ina. Sai Allah ya sa abokan gabansa wanda suka kishi sai ya ba su wannan, saboda duniyar ka gane cewa a bar banza ce. In tana da muhimmanci ba zai ba wa wanda yake abokin gabansa ba. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama yace inna Allah yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhib. Allah yakan iya bada duniya ga wanda yake so, yakan iya bada duniya ga wanda baya so. Amma lahira da harkar lahira ta imani, Allah baya bada ita sai ga wanda yake so kadai. Haka kai a matsayinka na mumini ka gane cewa fa ba abin da Allah zai maka sama da abin da ya maka dinnan. Mutum sai ta daga hannu yana ta addu'a, yana ta neman abu kaza, yana ta neman matsayi kaza, yana ta neman account din sai kai kaza, yana ta neman harkarsa ta kaza ta ci, yana ta neman, shi ya dauka wane da wane su sun yi addu'a Allah ya ba su, kamar shi Allah ya mai da shi baya. Ai mafi girman abin da Allah zai baka shine da ka zama kai. Me kake so Allah ya maka bayan Allah ya sa ka zama mumini? Mutane da yawa saboda rashin gane lissafin wannan duniya sai su ɗauka success a rayuwa shine bukatun cikin wannan rayuwar a baka. Amma asalin success a rayuwa fa shine bukatun rayuwar bayan mutuwa a baka. Ɗazun nan abin da ya sa mana ɗauko wannan maganar kenan shine ɗazun nan na gani a Facebook, sai na ga wasu suna sa hoton wani
kabari. Wani ne ya mutu a 1935, ya mutu yana matashi dan shekara 27. Sai wani ya rubuta yake kwamiti yake ce yanzu wannan shekarunsa 93 a lahira, yana cikin kabarin nan da ka gani. Ya rayu shekara 27, yanzu ya ninninka shekara 27 din nan sama da sau 3. Na fata ku gane yadda logic din yake. Ya rayu a duniya ya yi shekara 27. Duk wanda ya kai shekara 27 ya fa kai lokacin da za a ce masa mukallaf, har ya kara da shekara 12. Ɗaya daga cikin abin da Allah zai tambayi mutum shine awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar. Shin ban baka rayuwar da ta kai idan akwai wa'azi ka ji wa'azin ba? Shin ban baka rayuwar da ta kai idan akwai wani darasi da zaka dauka a duniya ka dauka ba? Shin ban baka rayuwar da ta kai idan zaka gane bambancin duniya da lahira ban baka ba? Ai duk wanda ya shekara 20 ya fa yi shekara 15 plus 5, shekarun da daga shi in ka kai za a maka tambaya a cikin kabari, a maka hisabi a lahira, ya zama ka shiga cikin in ma fil jannati wa in ma fil nar, shine shekara 15. To duk wanda ya kai shekara 20 ya fa samu har ƙarin extra bonus na shekara 5. Wanda ya ƙara wani 5 din, kai dan Allah yanzu nawa ana ƙara maka 5. Yanzu wannan bai ishe ka tabbatar da duniyar nan ba komai bace. Dan shekara 27 din nan lokacin da yake cikin ganiyarsa na sha'awar ya fantama a wannan duniyar. Ba takarda aka kawo aka ce kowa ya yi signing sai a zaɓi wanda za su ci gaba da zama ba, haka aka yi ba. Ba ɗaga hannu aka yi aka ce a zaɓi wanda zai zauna ya tsawon kwana sai aka yi sai ya faɗi ba. Ba lotiri aka yi sai ya sa abin sai ya faɗi ba. Haka kawai Allah yake zaɓen kai ka zo kai ka zauna ka jira. Yanzu ka sani ko kai ne next target da Allah zai kira? Ba a taɓa samun wanda Allah ya kira shi ba sai aka yi kuskure sai aka ce ba kai ake nema ba ka koma. Duk wanda Allah ya kira shi ya tafi kenan, kuma duk wanda ya mutu kenan. Kuma a can ɗin daga ka riga ka shiga next level, daga shi kuma sai dai a ƙara gaba. Yanzu wannan bawan Allah yana cikin kabarin nan, idan yanzu aka ƙara shekara kaɗan zai zama shekara 100 da mutuwa. To daga lokacin kuma saura nawa kafin rayuwar can ta ƙare? Ashe rayuwar can ta fita nan ma fa. Wannan kuma fa shine step, ba a ma fa je babban ultimate step din na ƙarshe ba. Ultimate level shine na ƙarshe, wanda shine sai an je lahira. Shine rayuwa da idan an shige ta ba za a ƙare ta ba. Wallahi jama'a mu ɗauki darasi akan duniyar nan. Akwai darasin da ya kamata ba ma sai an yi maka wa'azi an ja maka aya ba, kai da kanka in kana kallon realities of life ya ishe ka gane cewa wannan rayuwar ba tabbas ba ce. Duk abin da kake sa rai kake hankoro akwai wanda aka riga aka bashi, amma duniya ta kwace abinta yanzu ya tafi. Babu wani abin da zaka nema kana so yanzu ka samu ka mai da hankali akai da ba a taba ba wani fiye da irin ta ba. Wallahi duniya ba ta bar shi ya dauki ko kwaya ɗaya ba ya tafi da shi ba. Wannan duniya saboda yaudara irin tata, waɗanda suka yi zamani shekara dubbai su fa iya zamanin su kawai suka sani, kai ma yanzu irin wannan zamanin kawai ka sani. Yanzu wani sai ya ɗauka 'yan zamanin da ai su ba su more ba, babu abubuwa na zamani, su kuma a lokacin su ƙarshen morewa kenan, saboda dama ba su san wannan ba. Kai ma a yanzu da kake gani kamar an waye an kai peak of technology, wallahi in aka ƙara shekara 50 nan na baya sai sun ɗauka wayannan ƙauyawa ne 'yan zamanin mu na yanzu. Wannan duniyar haka take fa. Shi yasa Allah ba zai baka rayuwar da za ka mori zamaninka kuma ka mori na wasu ba. A cikin nakan nan za ka tsaya sai ka tafi, wasu kuma su zo thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim linanzura kayfa ta'malun. Za a baka kai naka sai a ga yaya za ka yi. Allah shine da zamanin nan, kamar yadda shine yake da zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ke da zamanin sauran annabawa. Duk wani annabi idan ya zo a zamaninsa zai rinka kwatanta musu duniyan nan ba kaza ba kaza ba kaza. Da tem wani annabin ma ya zo, ai kai zaka iya cewa yanzu ne asalin lokacin yaudara ta duniya sama da dama. Abubuwa da yawa na mulhiyat da za su iya sa ka bar hanyar Allah
a zamanin su gara amma a hakan annabi sallallahu alaihi wasallam ka je na faɗar duniyar nan kamar irin na zamanin mu yanzu yake.